biana bituru ga be biana ina muku barka da zuwa kuma ni na zama dagaci ana nuku lokacin da ana kirba ragi gari na yana da kauyaci wanda ana kirba ragi kuma ya kirba ragi lokacin muna onda kutun karfe kuma tun lokacin da tura sun fara zo Najeriya suna ka ba gari na dagaci kuma a duba mishi iyakan shi wanda zai dinga kirba ragi da na da sauratansu yaka na da su har mu zo mu shiga Abuja tunda mu shiga Abuja kuma lokacin da Buhari ya karbi mulki an fara kirba ragi kuma to lokacin muna da area kasu kuma daga area kasu za a yi ko mutum nan ya kirba ragi ya gama zai da somi ta area kasu ba zai je kone gidan sarki nan ko Abaji ko Gwagwala da sai daga Abaji sai daga area kasu zai da somi ta kudin to sai ya zo kai lokacin ba muru sai ba muru kuma ya nada kowane sarki ya bashi secretary nashi kuma bure da na da secretary baba na marigayi shine na kirba ragi ya kirba je somi ta area kasu so kuma zama garin nan ina gan mun kusan shekara 500 ma kafin yakin duniya duka wanda an fara na farko nan kafin zo garin na ya zo na ya fi shekara 50 kafin ya dun lokacin ma ba za a ce cewa wannan kasan kafin ba Najeriya cewa ga Najeriya sai lokacin da tura sun zo shi na Najeriya sun samu suna Najeriya ba ka ba da gari ne kawai lokacin da ana yakin duniya gaba daya to kafin yakin na zo muna da shekara kusan 500 mu kusan shekara 50 kafin yakin duniya ya zo a same mu annan kuma zama mu wuri uku kenan muna zama farawa mu wuri za kakani da sun fara soka a garin nan akwai wani wuri na can sun zo nan to lokacin da yakin duniya ya kare sun fita a su salace sun zo na da kun hawa nan kun samu wasu mutane gangarin nan to wurin nan sun zo na sun ga kama wurin bai yi musu ba da sun sake da wannan so domin lokacin muna an da kuto karfe Abaji ma kutun karfe duka kutuna na da musu rota sai da mu zo mu shiga Abuja akan yaka Abuja to aka daka na ma Abaji cewa shi ne zama shugaban sarakuna karkara nan to shi ne ya fara na da ba ka sarakuna da sun riga sun wuce a kutun karfe na da su rota so yanda zama mu wuce a garin nan kenan kuma muna da garuruwa wanda muna kirba ragi da su da kagan Madirigi Zafara Ubogo Tawana Shikiregbe Gbacha Kekeshi Abeti to duka garin nan na karbe su a ragi kuma kasan garin nan kasuwan Abaji ana karkashin kasa nuku ne police station ana karkashin kasa nuku ne area kasu Dungume ana karkashin kasa nuku ne First Bank ma bandurun kasa nuku ya na bayan First Bank haka duka gidajen ma wanda na Abaji duka da senior quarter duka na karkashin kasa nuku duk makarantun da na Abaji duka suna karkashin kasa nuku ne a lokacin da muna kwara amma da mu zo Abuja kuma akan daka na ma sarki Abaji sanda jurma to mu kuma Allah ya ce ba rabo mu ba lokacin amma addu'a mu ma Allah ya sa mu samu namu saboda haka kun ce yin bayanin tarihi kuma kafin garin na zo yaren da sun fara zo garin na sun sami kakanninmu shine Idomo na sun zo kafin Idomo sun wuce sun je tana suna can a Turukpo daga wurin sai gware ma sun zo gware mace na suna zo na wani gara na ce Cushe daga baya sai gana sun zo da gana sun zo gana ce suna zama ya wuce kafin gwara sun zo baya daga bayan mutane su wuce sun da gwara su sami mu kafin gwara su zo su sami mu ma muka yi shekara 50 a zama don gwara sun zo garin nan musu rota 1 2 na 3 shine gwara su sun sami kaka mu nan gari to a cikin sarauta na 4 na kaka na gidan nan
to shine ba gwara su samu basaraki na kansu yanda tarihin garin na yake kenan. To da mu dai kasan zamanin nan bai zama kamar lokacin da ba. Kasan da lokacin da mutum na mako ciyama ne, lokacin da yana campaign zai ce kun zabe ni abu kaza zai yi muku, in Allah ya san kun zo kun zabe shi ma a tabas kamar lokacin shagari sai ya yi muku abun. Amma yanzu nan kasan damuwa magarin nan shine magana ruwa shine was abin da ya zama damuwa na farko kenan. Amma mutum ya zo yana da mako jare zai ce na hau zai muku ruwa na zai ya zo hau kuma in yayi kaɗan ruwan kirki mu zo ku samu wa magana mun samu wuta yanzu na fi shekara 10 saboda haka shi ne ana roko gwamnati a dan taimaka mana ko sola na kai mana domin garin da ma bai kai garin nan ma ba suna garin da ma za a raba garin na kai shi 10 gari ma bai doce ko kashi 1 ba suna da wuta amma ma garin nan ba mu da wuta. Mun samu wuta garin nan ya fi shekara 10 yanzu ba mu da wuta ba ku gan fulloya ba mu da wuta saboda haka ina kuka da hawaye don gwamnati ta taimaka mana magana wuta. To magana asibiti kuma akwai asibiti amma abinda kuma muke so domin garin nan yawa don a ci riga garin nan muku samu mutane 3,000 a garin nan. Da mu a cikin wani asibiti ba mu da doctor, ba mu da nurse, ba mu da midwife. So kuma muna nima gwamnati ta make mu i build mu quarters wanda da staff namu zai riga suna tsaya. Wani lokacin da aikin dare haka muna amfani da call ne sai su kira mu maybe mu samu patient. To muna like maybe mu samu security ko staff quarters mu kuma maganar ruwa lokaci mu shiga dry season haka gaskiya muna like ruwa mu lokaci muna sai ruwa daga abajin yana kyau ma mu ruwa ya kare shi kenan. Ba mu da ruwa ba mu da wani option kuma zan samu ruwa sai mu nima wata tank kuma mu ruwa. So kaga kuma muna nima ambulance wanda in case wani treatment wani abiya game mu na wani lokaci muna nima commercial motor ne zai kai mu through mu yi abin. So muna nima ko ambulance ko staff quarters da ruwa da magunguna da su a karama mu staff da muna da maybe the population da muna da shi ya kama almost 5,000 or 3 to 5,000 population da muna da shi. So we need muna so a support namu da ko da a support namu da doctor da kuma a karama mu fadin asibiti. Okay, mai kace mu takwas ne muna da CH guda daya, muna da JH guda 2, muna da CH abinin muna da CHU guda 4. So dukkan mu ke muna da lab guda daya, lab technician guda daya. We need employment. There are many graduates in the town, in the community that are left behind. No job. Every day they do go to farm because there's no job. So in this aspect, we are urging the government to come and interfere on this issue, to come and help the youth for we to also develop the community. We need good road in Nuku community just because to make transportation very easy. Har yanzu da zo an ba mu makarantar nan ba jina mana ba kuma na riga na ba da fili wanda ya kamata jina makarantu. Daga shi yanzu har yanzu muna da UV muna da senior secondary school amma ga shi yanzu akwai wurin da za a jina ma na ba gwamnati ku amma tun shekara nan to kuma muna kuka gwamnati ta maka mana a zo a jina mana makarantar. Na uku maganar ruwa har yanzu ba mu samu ruwa wanda ya ishe garin nan ba don ya zo aka wani lokaci yanzu kamar lokacin kaka mata ta je rafi tun da safe wara aka nama bata dawo ba in kaka yayi kaka ma na mazaje ma mutum zai yana da niyyar je gona ba zai tafi ba saboda in ya je gona ya dawo ba zai samu ruwa da zai wanka ba saboda maganar rashin ruwa zai hana ma mutane abinci. To in ya kai lokacin kama January ko February haka nan mata mu suna ji har rafin ya wuti waje mil 4 suna rice ruwa kai a daga yutu su dawo na da shi wasu ma zai su doka jalika su jabaji su duba ruwa rafa ba su sa mato su zo na da shi babban masala mu shine maganar ruwa. We are in Nuku community. Nuku is a sleepy small village in Abajeria Council of the Federal Capital Territory. History says this community has existed for over 4,000 years.
There's no other source of water in this community except this pond. They call this the Gakwo Pond. You can see the water. It doesn't look fit for human consumption, but the 5,000 people in this village depend on this. There's algae, there are leaves. You can find insects on it. This is the only water they have to drink, to wash their clothes, to cook, to do anything. Now, when I spoke to the community leaders, they told me that the area council chairman sank a borehole for them, but that borehole died almost as soon as it was sunk. The na biyu ya haka mana borehole yana kasa. Borehole mai yanzu na ana duba ma abu da na zama damuwa ya sa solar. Solar din kuma rija ya zurfi. Kasan garinmu nan akwai ko'ina akwai ruwa amma san haka shi ya zurfi sosai. Inda ya zurfi ba da samu injin mai karfi ba. Inda solar ne bai zai ja ruwa sosai ba. Baka ya haka mana borehole. Borehole wanda aka haka mana tun lokacin Abasanjo da Brian Gbunu ya zama minita da ya zo na haka mana. Su da yawa da injin na jaruwa gari ne suna siya. Kuma ya lalace gari ne suna jara. Sai ya zo haka wani lokaci ma abu ya fi karfin gari. Shi na ba ka ba injin na ma gari sun siya ma kan wannan borehole na da na ya kai 4 injin suna gari suna siya. Kuma ya lalace gari suna jara amma yanzu ya zafi karfin gari. Shi ne ya samu ya kwanta. So this pond is not a river, it's not a stream. It's the only source of water for the people of this community. They can't help it. When I was coming, I met some women fetching water from this pond, and it's a torturous journey even coming here. You have to walk almost 2 kilometers from the main road to come here. Now, when you're approaching, most of it is downstream. Most of it is downhill. If you're not very careful, and if you're wearing slippery footwear, you may actually fall. It was some effort for me to come down, but some of the community people I saw were taking it in their strides. And then going back up is an even steeper climb up. So the risks of coming here to fetch this water that is not fit for human consumption is worth it for the people of Nuku, because beyond that, they may have to travel as far as Abajimen town, which is about 15 kilometers from here, on the express road, just to get access to an alternative source of water, because during the dry season this pond dries up and disappears. There's no other water to drink. The people are left with no other option than to source water from the nearest place on earth, which is Abaji town, a long way away from here. Ito ni de a rayuwa na ya addu'a cewa Allah da nuku zai ci gaba, kuma abubuwan da na lasafa nan ina da niyya man Allah da gwamnati ta taimaka mana don ga cewa garin na ya bukasa. Roko na Allah ya sa gwamnati ta ji kuka mu. A cikin abubuwan da na lasafa nan ko bai yayi mana duka da ya ci ture mana wasu. Yi rage mana yi mana.